shi da hampack. Ni mai kudin da ba shi kashe. Salamu alaikum, salamu madan. Wallahi na madan don Allah don annabi ki taimaka mini abin sai abinci. Wallahi tun da sai komai ban ci ba yanzu haka yunwa nake don Allah madan ki taimaka mini. Don Allah madan ki taimaka mini. Wati dey talk, ani dey hear you. Wallahi ni kudi naira money abinci chop. Babu One chop. My give money dey chop. Tamu yau dare kamar madan fari. This one go do you ba? Mai sa hawan jini. Hey, what is this? I don't know what you do. Let me check out. Let me check out. That's secure society. Hey, people! Wait. Secure society. Secure society. Let me check out. No Hausa available. Miki mai. I don't know what to do. Let me check out. Ke Asian jini ce, wallahi. No. Hey! Abe mu carry go hospital. Mo wait. Mo carry go hospital. Abe mu carry go hospital. Kawo, money. Give me money, kawo money, kudi. I no get money. Give me money. Money for hospital, kawo kudi. Abeg. Hey, people! Kawo. No, mo da say mo. To, kawo waya. Kina da waya? Hey, people, hey! Wait. Take this one. With my phone. Hey, yes, kawo. So, go, tai. Bros, abeg. Go inside, tai. Go. Hey! Mai sa hawan jini. Madan fari. Mai yaudari. Dan kowan nai. Mai sa hawan jini. Kai. Ko da an ci gaba an sha bauri. Mun wahala. Kai. Bari mu gani nawa na kuɗin ga. Ba, ban ta su ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ba dubu goma na. 10,000 na. Nawa na ta baka? Naira ɗari ta. To bari in ƙara ma. Kana 500 nan ka 500 ga naira 1,000. Ban gane ba. A to ba 10,000 na ta bai da waya ba. Ka 500 sai ka rike. Duk wahalar ga naira 100 zaka ba. To ba yaro na hake ba me haka so ma? Ajiya ta ta. To kana aide ka ba ni abba ba in ban to ni an shi kuɗin ba tana baka su. Ba sai dai ta tsere ba duk ai hasara gaba ɗaya. In ba na same san mata su ba shege nake. Kai wallahi in ka matsa ma ko naira ban baka. Yanzu ka naira na 100 haka. Kawo ta gani. To shikenan in kana da ƙarfi ka ɗiba. Dama harkar danhwara ta ka danhware ta na danhware ka. Haka ya ce? Na ce. To Allah ya isa. Allah ya isa. Kuma da gawa sai na canza mai gida wallahi.